saba soyayya ke na bawa, idan har babu ke a duniya to da wa za na zauna. Zuciya ke kin sani jamila da ke ta sawa, idan har babu ke a duniya to wa za na duba. Ke nake so jamila a zuciya babu aba, ke ce wadda nake so kin zam jini a jikina. A soyayyar ki jamila bani ji bani gani, domin ke ce idan na zauna nake yawan tunani. So da kaunar ki sun sani kullum ba su kunye, ce wadda nake so domin ni ke na nuna. Jamila kin zamto min abokiyar rayuwa na, ce wadda nake so a zuciya har da kauna. Babu kowa a cikin tani, ke na nuna nake waso da kauna, dan Allah rike na amana. Murna nake yau shekarunmu ɗaya da aure ni da ke, gashi muna zaman lafiya, ba faɗa ni da ke ballantana ma hayaniya. Ko mun faɗan ni da ke nan da nan muke sasanta juna. Hakuri a zaman aure sai mun jure, wanda ya ce zo mu zauna ya ce wataran a ware. Zo mu zauna zo mu saba a hakan dai mu jure, so nake ni da ke mu kara zaman lafiya da juna. Sun ki sani a zuciyata ina son ki, Ibrahim wanka ke ma na san ni ne naki. Makarike juna da amana, yaya na kirki ni da ke sai mu nuna wa makiya muna san juna. Jamila rike amana dan na san kina so na shige zuciyarki, ko ina duk na zauna. Na zame miki jini a jiki, da ni kike kwana kike tashi a zuciyarki, fuska ta nuna. An ɗaura mana aure 15 ga watan Janairu 2020, har yau muna tare. So da kauna muke wa juna ba batun ware. Ibrahim wanka ne yau na shirya mana murna. Jamila da ke na saba soyayya ke na bawa, idan har babu ke a duniya to da wa za na zauna.